Wai rarara Davido ya fika kishin mutanen arewa da mutanen Katsina har garin da kake ma original wannan ɗinka kenan. Davido ya fika kishin bangaren ka kenan. Rarara ina ganin mutuncinka, kuma ni ba mutum ne mai zagin mutane ba dama a social media. Ko mai mutum yayi ba na iya kama sunan shi zagi, kai ko ma ban kama sunan ka ma ni ba na zagi. Amma gaskiyar magana wannan ba karamin kuskure ka tafka ba, because Davido shi abin da ya mana aiki. Davido yayi wa yan arewa aiki, yayi wa yan arewa. Ai nake kidnapping, ai nake wannan abubuwan a arewa ne. Davido ya tura direct message to majalisar ɗinkin duniya. Davido ya zo World Cup ya sassaka sunayen, ka san me kake faɗa? You said that we should not even involve okay, na manta ma ashe baka jin turanci Rarara gaba ɗaya. Ina neman yin ma turanci. Ba karamin abun Allah wadai bane wannan. Wannan shine opportunity na many celebrity da ya kamata su reaching a arewaci, wanda za a ce muna iya tura wa majalisar ɗinkin duniya direct message, kuma su gani, kuma su ji, kuma dole su amsa. To shine ba aikin da Davido ya wa arewa. Amma ye wannan abun kai kuma wai kana ni ga baki da ka ƙara da ruwan kai na ga baki da kai ka san me kai Rarara. Gaskiya Rarara, team ɗinka da management ɗinka da waye ban san wanda irin tunani suke yi ba. Dan ina zagi dan ya ce musu kwakwalwar kifi, kai wanda ma kifi in an ci naman shi yana da zaki.